Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Muna mai roƙonka idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta mai sauraro kana tare da Smart Hausa TV. Har yanzu dai mai sauraro muna cikin shirin nan naku wanda kuka fi sani da labari na. Shirin da kan faɗakar da masu sauraro kuma ya ilmantar da su. A cikin wannan shiri muna ta ƙoƙari domin mu ga mun kawo muku daɗaɗɗen labarurruka wanda za su dinga faranta muku a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Halin yanzu Abba da Fulani suna tsaye ne a yayin da Abba yake cewa ta matsa ya ci gaba da yin hukunci a kan matansa. Ita kuma Fulani take faɗa mai cewa ba ta hana shi hukunci ba, amma dai ba za ta juri wannan dukan da yake yi wa matan nashi ba. A yayin da Abba yake ƙara Fulani da cewa ta yarda ta bi abin da suke yi su ma kenan. Take cewa ta bi amma wannan dukan dai bai kamata ba, ya kamata a ce ka dakatar da wannan dukan haka. A ɓangaren kuma Sumayya da ƙawarta suna tare a cikin falo suna zaune, yayin da ƙawarta take faɗa mata cewa kar dai ki ce gaba ɗayansu ba sa son ki. Sumayya take ƙara mata da cewa ba sa son ta, amma dai Fulani suna shiri da ita. Duk da dai suna shiri da Fulani amma ita ma Fulani kwana biyu ta ɗan ɗage mata ƙafa, duk da dai bata san me yake faruwa ba. Ta wani ɓangaren kuma Zanna ya zo gurin Kilishi, a yayin da ya tarar da ita a cikin ɗaki a falo tana zaune a kan kujera. Shi kuma Zanna ya zo gurin Kilishi ne domin ya mata faɗa ko kuma in ce ya mata wa'azi, har yake ƙara mata da cewa ya kamata a ce ta daina shiga rigimar Abba da matarsa. Ita kuma Kilishi ranta ya ɓaci, take cewa duk abin da zai faɗa sai dai ya faɗa, amma Abba sai ya rabu da matarsa. A yayin da take umartarsa da cewa ya tashi ya bar mata guri, take korar Zanna daga cikin falon ya fita waje kar ya ƙara mata wannan maganar. Kada ka manta kana tare da Smart Hausa TV. Idan wannan ya kasance shigowarka ne na farko wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar lakin a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Muna godiya.